الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. وقال الله سبحانه وتعالى الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. godiya ta tabbata ga ubangijinsa, ubangijin nan allazi anzala ala abdihi, wanda ya sauka ma alqur'ani, ya sauka babawansa shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allazi anzala, ya sauka da ma'ana alqur'ani, ma'ana ala abdi alqur'ani, abu sabawansa shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana mene ya sauka shine alkitab, shine alqur'ani. Wannan yana cewa kuma tabarakallazi nazzala alfurqan ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Ma'ana shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana so Allah ya ce shi bawan sa ne. Ƙarshen abin nan kira. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam shi bawan Allah ne. Sannan ko sunan mahaifin shi Abdullahi, bawan Allah. Domin shi annabi sallallahu alaihi wasallam tun da kan annabi Adamu shi su haka aka yana ma'ana Allah yana aje shi akan ma'ana tsarki, ma'ana kowane tsatso mai tsarki Allah ke ji annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa kan sayyida Abdullahi da sayyida tana Amina, ma'ana Allah kare da gare su. Amin. Saboda haka su sai kasance ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana yana so Allah ya kira shi bana da bawansa, ma'ana in ya kira shi ba sa da ƙara kusanci. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa godiya ta barka ubangiji na wanda ya saukar ma bawansa shi da annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, walam yaj'alahu iwajan, sannan bai sanya karkata ba a bisa wannan manzo shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya bi shi mana ya bi hanya ta gaskiya. Walam yaj'alahu iwajan, bai sanya karkata a bisa wannan littafin da ya aiko da shine alqur'ani. Walam yaj'alahu iwajan, annabi sallallahu alaihi wasallam mana ta bai sai karkata a bisa wannan addini da ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam shine addinin musulunci. Wa anna hadha sirati mustaqim fattabi'u wala tattabi'u subula fatabarakum asabili. To saboda shi Allah subhanahu wataala yana kiran annabi sallallahu alaihi wasallam bawa, ma'ana shine babban bawa a cikin bayan Allah. Duk wani cikin halitta babu kamar sai na rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. وقال الله سبحانه وتعالى الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. To shine godiya ta tabbata ga ubangijin nan wanda yake fadir samawati, wanda shine ya halicci sammai, ya halicci sama ta daya ta biyu har zuwa ta bakwai. Ma'ana shine kuma ya halicci mala'ikun da ya halitta, shi san adadin su a sama ta daya, shi san adadin mala'ikun da ya halitta a sama ta biyu, shi san adadin mala'ikun da ya halitta a sama ta uku, shi san adadin mala'ikun a ƙasa amma a sama ta biyar har zuwa sama ta bakwai. Domin wa ma ya alamu junu da rabbaka ila, ba wanda su yawan rundunar ubangiji da mala'iku sai shi. Sannan kuma wal ita ba ƙasa, Allah ta'ala ya halicci mala'iku waɗanda suke su ba ƙasa ta ɗaya cike take da mala'iku, ƙasa ta biyu, ƙasa ta uku har zuwa ƙasa ta bakwai cikin da mala'iku, ba wanda sai yawan adadin sai Allah. Saboda sannan kuma akwai mala'iku wanda suke tare da mu, su ma sa da yawa. Saboda Allah ta'ala tuno da Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin, akwai mala'iku masu kiyaye ku, ma yalfiz min qawli la dai raqim atini, wanda suke rubuta. To saboda sai kasance su mala'ikun nan mana kuma sannan ja'ilin mala'ikatu sulam, Allah ya zaɓo su daga cikin mala'iku yana aikin su wajen manzanni, ma'ana wajen annabawa. Shugaban su ne ma'ana Jibril alayhi salam, shine shugaban mala'ikun gaba daya. To yana aikan su. To sai zama shi kuma sai na Jibril Allah ya aje shi ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sai zama ƙarshen annabi, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Jibril yana so ya zama hadimin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam domin ya ƙara samun kusanci da Allah. Ma'ana shi ne zama ana aikin su. To mala'ikun nan akwai ma'abuta fuka-fukai, akwai mala'ikan da yake da fuka-fuki ƙwaya biyu, ɗaya ya tankare mahudan rana, ɗaya mafaɗar rana. Akwai mala'ikan da yake kuma fuka-fukai guda uku, ɗaya ya tankare mahudan rana, ɗaya ya tankare ma'ana mafaɗar, ɗaya kuma ya tankare sama, fuka-fuki uku gare. Sannan kuma akwai mala'iku wanda yake kuma da fuka-fukai guda hudu, ɗaya ya tankare mahudan rana, ɗaya mafaɗa, ɗaya ya tankare ma'ana kudanci da arewaci,
ma'ana fa kaga wannan jahohin guda hudu shiga sannan kuma yazidu fil gani ma sha Allah ta'ala yana dada a cikin halittunsa abin da su akwai mala'iku wanda kuma ba a faɗi irin siffofin nasu ba Allah kaɗai shi sai da suke suma gaba da don mala'ika ɗaya ma zai zama duniyar nan gaba da zai ma matsi ta hannun shi Allah ya halicci mala'iku ga sanan ba wanda ya san to haka inna Allah ubangijin nan wanda ya halicci sammai da ƙasa ya halicci mala'ikun nan kuma yake aiko su wajen abuna ala kulli shay'in qadir bai iko da akan komai saboda duk wani abu ba abin da zai zama Allah subhanahu ta'ala ma'ana bai san shi ba sannan kuma duk abin da gani Allah ta'ala ya halice shi domin wa inda fatil ghaibi la ilaha illa hu saboda Allah subhanahu ta'ala shi ne halice su ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وقال الله سبحانه وتعالى ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين to shine Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin annabi Dawuda yace wala qad haqiqa atina Dawuda mun ba annabi Dawuda wa Sulaiman da ɗansa annabi Sulaiman ilimi domin shi annabi Dawuda Allah ba shi ilimi yana kira riguna irin na silke wanda irin na saboda yaƙi riga ta ƙarfe sannan kuma in ya ɗauki dutse sai ya mai da shi sai Allah ya tausa wa alanna lahul hadid Allah ya tausa mai dutse in ya ɗauki sai ga ma'ana ya kera shi ya narka shi ya mai abuwa da ba sai ga kai yana makaya masa ya ga shi Allah ya tausa masa shi to shi ne zama da annabi Sulaiman da Dauda wa qala suka ce alhamdulillah allazi mun gode wa ubangijin nan allazi faddalana wanda fifita mu ya zabi mu a cikin mutane yayi mu annaba allazi faddalana wanda fifita mu a cikin mutane ya ba mu ilimi saboda ala kasirin ibadi kuma da bayi da yawa amma bai zabi kowa ba kamar da Allah ya ce inna Allah astafa adama wa nuha wa ala ibrahim wa ala imran ala alami to haka Allah ya zabe su saboda tunda Allah ya zabe su ya fifita su sannan kuma ya ba su ilimi to saboda min ibadil mu'minin a cikin basin mu ne ya zabe mu ya ba mu annabta ya ba mu komai saboda shine suke gode ma Allah الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير وقال الله سبحانه وتعالى الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير to shine Allah subhanahu wataala ce godiya ta tabbata ga ubangiji nan wanda ma fi samawati duk halittun da suke cikin samai wa ma fi al-ardi duk halittun da suke cikin kasai lahu nasa ne wanda kowa duk abin da shi da shi sadaka wa lahu alhamdu fil akhirah godiya ta tabbata ga ubangiji nan wanda idan lokacin ma'ana sun shiga ma'ana aljanna yan aljanna Allah ya ce salamun alaikum dubtum fadakulu khalidin saboda sai zama sun gode ma Allah to Allah subhanahu wataala shine abin godiya ya raya ka a nan duniya a nan ma'ana ka rayu a cikin addinin musulunci ka rayu cikin ban Allah to sai ai ma Allah godiya ba kada cikin wanda shedan ya janye ba sai gode ma Allah saboda godiya ta bashi a ran lahira saboda abubuwan da ya mana domin Allah subhanahu wataala ya ce wa bashir lazina amanu ya rasulullah wa amilus salati kai musu bishara wanda suke aikewa anna lahum jannatin tajri min tahtiha lalle aljanna ta tabbata a gare su kuma korama ta guda lalle saboda Allah ya bishara saboda fi ma fakiyatun wa nakal wa ruba saboda akwai ayan itatuwa da dabino da ayan duka suna saboda sai su gode ma ayan aljanna wa huwa Allah nan wanda ya mana haka al-hakim al-habib shine ba wanda labari duk abin da muka aikata a duniya zai ba mu labari sannan kuma shine hakimu Allah ta'ala ya ba mu dukkan al'amura da muka samu فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين وقال الله سبحانه وتعالى lokacin da annabi Nuhu ma'ana aka yi ruwan tufana duk duniya ta cika da ruwa gaba ɗaya ba abin da zaka gani kamata sai wannan jirgin ruwan ita wannan safina ita ta koyi mafarata alama ita kadai ce a saman ruwa komai ya kare da gidaje da bushe da komai to shi ne lokacin da aka Allah ce wakili ya da ibli ba ake wasa maka to lokacin da ruwan ya bana to shi da sai ya zama sai Allah ya ce ma annabi Nuhu dama ya ce ma bismillah mujriya masa to da annabi Nuhu yazo zai isto akan dutsen Judi to shi da Allah ce wastawat ala Jud to shi ne ya zama sai Allah ya ce masa fa qul ka ce alhamdulillahi allazi najjayna min alqawmi Allah mun gode
kamar da mun gode ubangiji da tsare kai wasu wadancan azalimai mu Allah ya tsare da mu sannan kuma ba ta irin wahalar da annabi Nuhu a wajen sannan kuma an zo an yi ruwan tufana Allah ya tsare ma nasa a cikin ruwa sun tsere ta daga abin nan an halaka da wancan kuma suna saurwa sannan kuma ya gare su kuma Allah ta'ala ya abana dinsu daga waɗannan mutane wanda suke azalimai to shi Allah ta'ala abin da ake nufi duk abin da zamu yi mu gode ma Allah sadaka ba abin da yafi godiya ga Allah